lissafin da na ga watakila ina da tunanin cewa za a iya yi ta wata hanyar kuma a sami sakamako mai kyau cikin kuɗi ƙarami, to ina iya nuna musu cewa wannan abin in kun bi hanya kaza da kaza da kaza za a same cikin sauƙi, kuma yadda Allah a samu sauƙin. To shi yasa ake kira na ta Baba Mai Calculator, tun da duk abin da za a yi za a buga ne a ga lissafin. Akwai har guda biyu calculator, kuma duk abin da za ka yi kaga sai ka yi lissafi ɗaya kenan. Bayan lissafin tsara abin da ya dace, kai kanka sai ka yi lissafi kullum me nake da shi, me zan kashe, me mafi muhimmanci. To duk wannan tsarurrukan dole sai an buga calculator, an san me kuɗi yake ciki. Da ba mu yi wannan tanadin ba, da ba a sa calculator nan ba, mu ma da sai mun shiga sahun wayanda ba mu ba da cikakken albashi ba a watanni 4 ko 5 na 2016.